Ya wallahi bana hankuri. A shikenan sai a cutar gaban za Allah in shiru. Wanga abin. Wanga a ce wai in kasa kayana a kisiye to wallahi ƙarya na. Na sha arabi jarƙaniya. Ni a Sokoto, ni a Kamaru, ni a Ghana, ni a Niger. Gani ni a Zamfara, ni no. jarƙaniya wallahi ba na hankuri. Ni in saboda me wallahi ba na hankuri. Ni saboda wanga abin a ce in kasa kayana tun da shahe a ce ko asiban ba. Wallahi mutanen gidan ga wallahi ba ku min abin kiki. Wallahi kuna cin ƙaniya. Ina kire muku kawuna wala. Ni a Sokoto, ni a Zamfara, ni a Kebbi, ni a Niger, ni a Kaduna, ni a Kano, ni a Bauchi, ni a Gombe, ni a Yola. In kai Ghana, in kai Kamaru, kai har Chad na kai. To sai me? To wallahi ina bari ne. Kai wallahi ban bari ne ƙaniya. Wallahi gidan duk wanda na kasa kaya wallahi bai kai siya ba. Wallahi bori na ci ne walla. Kuma ku saurara in kuka bari na ƙara dawowa gidan ga wallahi ba ku min subscribing ba ku min share ba ku min abin gaga wallahi kuna cin ƙaniyar ku au ƙaniyar banza ƙaniyar wohi mi kuka ce oh ai na azama magana ta kuka